Tatsuniyar gizo da kura a kan amana. A wani zamani na tun kafin a san manyan birane, akwai wani ƙauye mai nisa mai suna garin Tsafta. Garin Tsafta ƙauye ne da amana ta yi tasiri, inda mutane suke rayuwa da dabbobi bisa amana da mutunci da girmama juna. Mutanen garin Tsafta mutane ne masu taimakon juna. A garin Tsafta ba a san sata ba, ba a san ƙarya ba, ba a san cin amana ba, domin kowa a garin yana tsoron Allah kuma yana kiyaye amana. Amma duk da wannan kyakkyawar rayuwa na aminci da suke ciki, akwai wata dabba guda ɗaya mai wayo da dabara mai suna gizo. Gizo dabba ne mai wayo, amma wayonsa ba na kawo ci gaba ba ne a garin Tsafta, face kansa kawai ya sani. Duk inda gizo ya samu dama, yana cutar da wayanda suke kusa da shi domin amfanin kansa. Jama'an garin sun san halinsa, amma suna masa uzuri wajen zama da shi. Wata shekara sai Allah ya jarabci ƙauyen garin Tsafta da fari mai tsanani. Ruwa ya ƙi sauka, amfanin gona duk suka lalace, garin ya bushe, ga yunwa ya damu al'umma. Yara suna kuka, manya abin duk ya dame su, tunani ya yi wa al'umma yawa. Saboda ƙarancin abinci, ga abinci yana ta ƙoƙarin ƙarewa ba yadda za a yi. A cikin garin akwai wata kura, sai ta tara jama'a domin nemo mafita a garin Tsafta. Ita kuma kuran, kowa ya santa da amana. Sai kuran ta ce, "Ku kawo abin da kuke da shi, zan adana muku, idan fari ya wuce sai mu ci amfanin gonarmu ba tare da ya lalace ba." Sai jama'a suka yarda da wannan shawarar da kura ta kawo. Aka dinga kawo gero, masara, alkama, shinkafa, aka cika rumbuna da su aka ɓoye kamar yadda kura ta tsara. Duk da haka sai gizo ya riƙo buhunsa, shi ma ya taho da shi, ya kawo don ya nuna shi mai gaskiya ne, shi ma ya kawo a haɗa ajiye. Amma hakan da ya yi a ɓoye, ya san me zai aikata. Sai can dare ya yi, kowa ya kwanta, sai gizo ya taho cikin wannan rumbu, ya dinga sace abincin da aka tara, ya dinga sace abincin da aka tara, sai cika buhu sai fita da shi, sai cika buhu sai fita da shi. A haka dai ya sassace abincin. Bayan ya koma gida gizo, al'umma suna cikin yunwa, amma kuma shi sai ta cin abincinsa, ya ci ya ƙoshi, sai ƙiba yake ta yi abinsa. Ako tsuntsuwa ce mai lura, ashe tana kula da gizo, tare kowa yana ramewa, amma gizo sai ƙiba yake ta yi. Ta ce, to da yadda aka akwai wata a ƙasa. Ashe aku tana bin dare tana ganin mai gizo yake, sai ta gashi ta satan kaya a rumbu. Bayan wasu kwanaki da fari ya wuce, sai aka zo a fito da wannan abinci don a raba a ci. Ana fito da abinci, ana buɗe rumbu, sai aka ga ba komai a rumbu, duk gizo ya kwashe ya cinye ya sayar. Shikenan duk abin ya dawo mutanen ƙauyen, sai kuka suke ta yi. Gashi su wasu ci abincin nasu ba, sun adana saboda fari, gashi kuma an cinye, gizo ya cinye su, sun yi biyu babu, duk babu, sai kuka suke ta yi, duk ƙauyen jimami. Aka tara mutane a ƙauyen gaba ɗaya aka taru. Kura ta zo, aka ce, to ke kura ya haka, kin ce ma aji abinci, gashi kuma mun aji yanzu kuma an zo babu. Sai kura ta ce, ba komai, gaskiya za ta yi halinta. Shikenan aka ce, to gaskiya za ta yi halinta. Bayan kura ta ce ba komai, gaskiya za ta yi halinta, sai ga aku ka zo. Sai aku ta ce, tabbas gizo ne ya sace abincin nan, saboda ni na san da cikin dare kowa yana bacci, yake zuwa yake sace abincin yake ci. Kuma kuka kalli gizo da ku ga kowa kiba a garin nan. Sai aka ɗunguma zuwa gidan gizo. Ana zuwa aka tarar da abinci a gidan gizo, ga sunan ya tara, ga tukunyansa, ya ci abinci ya da shaƙa, ya ƙoshi har zubarwa ke yi. Sai abin ya ba mutane mamaki, suka ce, kai, cin amana ya fi sata muni.
Daga nan sai aka kori Gizo daga garin gabaki ɗaya. Tun daga wannan lokacin aka san cewa gaskiya ta fi dabara, da inda mutum zai yi to ya yi gaskiya. Ƙurunkus kan ɗan ɓera. Ku danna mana subscribes da like don samun labari na gaba.